Sinf na biyu su ne mata kasiyatun ariyatun ma'ilatin mumilat ru'usuhunna ka asnimatul bukht al-ma'ila. Kasiyat ariyat. Annabi sallallahu alaihi wasallam bai gansu ba, sahabbai ba su gansu ba, suna mamakin mace kasiyat ariyat, gashi dai ta rufe jiki kuma gashi kuma ta sake jiki. Ko kwanan nan ba ku gani ba? Kasiyat ariyat, ma'ilat mumilat, ko kuma mumilat wa ma'ilat. Ma'ilat tana rangwadin jawo mutane, kuma kai an yi tozo da kai kaman tozon raƙumi albukht, raƙumi mai tozo biyu. Annabi sallallahu la yadkhuluna aljanna, ba su shiga aljanna, aljanna ba su shiga, kai kanshin aljanna ma ba sa ji, wayannan ba musu hisabi. Yarinya ta ga 'ya'yan shugabanni na yi, ita ma ta yi, sai ta fito ta yi ta tuba, amma tuban da take yi shine ta buɗe ƙofa wani ya yi wa annabi alaihi salatu wassalam ɓatanci. Wai ta buɗe ƙofa tunda ana zagi, aka zagi annabi, ta ita wannan zagin shine ya dame ta. Abinda ba ta sani ba, don wani ya zagi annabi shi ne ya yi laifin, ko? Kai na ruwanka. To amma ba ta san ta yi wani laifi shi ne fitar da aurata da jikinta, wanda yake annabi alaihi salatu wasalamin nan ya ce irinku masu fitar da jikinku wa ku shiga aljanna. Kun fahimta? Ashe tuban da ya kamata ta yi, kada mu sake ganinta da tsiraici. Kuma duk inda za a yi tabi a goge wannan sura. Shi yasa muke gaya musu tuntuni, ku babbari kuna sawa intanet, domin in surar ki ta tafi kenan ila yawmul qiyama. Wani ya yi kwafi tuntuni, ku basa surar ku. Ga ɗabi'a nan, ki sa filawa, ki sa menene, ga sunan abubuwa, hoton masallaci, hoton dabbobin Allah, halittun Allah iri-iri, amma kake sa hotonki, kawai wani ya fitino da ke, kin buɗe mishi hanya. Saboda haka ki tuba daga tsiraicin ne, amma wancan ba laifinki. Daman shi manzo za a zage shi, wala tasma'unna min alladhina utul kitaba min qablikum wa min alladhina ashraku adhan. Za mu ta jin zagin manzo, ba wani abu bane kafiri yayi. Ko me kake so kafiri yayi? Me kake so yau manzo? Shi da ke neman ma ba zagi ba ya kashe shi. Sai mu zo mu dauki abu dan karami mu fanka ma shi, amma a ainihin addini wa man ya'si Allah wa rasulahu yata'adda hududahu yudkhilhu naran khalidan fiha wa lahu 'adhabun muhin. Ta yi abin da zai kai ta wuta gaba ɗaya, daga kabari sai wuta, bai dame ta ba, kuma bai damu jama'a ba. Sai fasiki kafiri ya zagi annabi shida mutane, sun sake yaransu, sun sake matansu cikin alfasha, sun sake matansu cikin fitsaranci, duka abu ya gashi nan suna yi. kun ga irin matan annabi bai gansu ba, Allah ya tsare shi. Akwai wasu malamai Allah bai musu ido ba, suka ce sun gode Allah, wai sun gode Allah su ma Allah ya tsere su da su ga irin matan nan da annabi bai gani ba. Malami yana gode Allah, alhamdulillah ni ban gan ku ba, domin ganin su musiba. Domin ka gan su kaga yar wuta, ba ta bukatar hisabi in dai bata tuba ba. To abinda muke cika zamani ya zo, ba za mu ya tsare ku ba cikin gidaje, ba ya tsare ku ba yanzu, ba za a yi muku bulala ba, ba za a iya jefe ku ba za a iya ba. To amma ka sani kai, domin zamanin hurriya yanci ne, ka sani abun nan da kike yi, duk macen da ta fito da mafatin, duk abun
da aka ce ta rufe na jikinta ta fito mutane na gani, kawai ta sani tana yin laifin da zai kai ta wuta kai tsaye. Saboda haka mata Allah ya taimaka musu, ya rage musu takalif, babu wani abu a kanta mai nauyi, babu wani abu. kun ga maryama imrat imran allati ahsanat farjaha fa nafakhna fihi min ruhina ko, ba abin da ya ɗaukaka maryam bint imran, ba abin da ya ɗaukaka ta ba ta daraja sai tsare kanta da ta yi. tsarewa ne girman mace, darajar mace, iyakan tsare kanta shine darajar ta nan. ba yawan sallah da azumi ba, ba yawan sallah da azumi ba ne yake tsare ta tsare kanta daga alfasha da munkar, shine salah na mace. Sannan azumin da hajji su zo suna da kyau, wace ka su yi ba, amma ga number one to me amfani kuma kin sake jiki, wai ta wannan ita ta sake jikinta amma kuma son annabi take so ta nuna. Yasa annabin ki in kuma kin sake jiki me amfani shi? Kina son shi yace kada ni ban ganku ba kuma yana murna bai ganku ba. Kun ga son ƙarya ne. ‘Ya'yan manya, to akwai ita kuma wata, su kuma suna zaginta domin ta sa hijabinta lokacin da hijab ake tsoron shi, kuma dattijiya ce ta kusan zama ƙawa'id minan nisa, ta sa hijabinta kuma duk wani abu da ke damun al'umma tana fitowa tana kuka, ko ba haka ba? wani so yana zaginta kuma. Inda ka nemi kallon abun sha'awa to babu, an rufe, an hana ka gani. Kunga kenan tana magana da al'umma ka insan, ni mutum ce ina da ra'ayi amma ba baka kaga abun da zai ja sha'awa ba. Kun fahimta? To haka matan musulmi suke. Mace jaruma, in kuna yunwa duk cikin matan kuwa zai fita ce kuna yunwa, ita ta iya. Ana musguna muku ta ce ana musguna muku ta iya. An sace yara ta fito ta ce an sace yara ta iya. Wai kuma suna zaginta. Sannan ga kun ji wayannan masu zaginta sun yi magana lokacin da yaran gwamnoni ke fitowa tsarce. Sai munafunci ne. Munafunci ne. Saboda haka mace in tana son kanta